Waɗanne manyan matakai Amurka za ta iya ɗauka domin kare Isra'ila? Amurka ta yi alƙawalin bayar da cikakken goyon baya ga Isra'ila, kuma ta nuna hakan ta hanyar aika mata da taimakon soji. Sai dai mutanen na ci gaba da ɗanɗana kuɗarsu kan rikice-rikicen da aka yi a baya a yankin. Har yanzu, ta yaya Amurka za ta shigarwa Isra'ila faɗa? A martaninsa na farko bayan harin da ƙungiyar Hamas ta kai wa Isra'ila, Shugaba Joe Biden ya fito ƙarara ya nuna ɓangaren da yake goyon baya. Amurka na goyon bayan Isra'ila, in ji shi, ga kowane da yake tunanin amfani da damar da yake da don cimma manufarsa. Ina da magana ɗaya: kada ku kuskura, in ji Biden. Ma'aikatar tsaron Amurka, Pentagon, ta ce an kai wa sojojin Amurka hari a Iraki da Siriya sau da yawa a 'yan kwanakin nan, kuma wani makamin kariya na Amurka da ke a cikin tekun Bahar Maliya ya katse hanzarin wani makami mai linzami da aka harba daga Yemen da nufin kaiwa Isra'ila hari. Dama dai Amurka da dakarun kai farmaki a gabashin Bahar Rum, waɗanda ake sa ran za su haɗe da wata runduna da za a tura yankin nan ba da daɗewa ba a yankin. Kowanne daga cikin makamakan jiragen ruwa masu ɗaukar jiragen saman yaƙi da Amurka ta girke a yankin na ɗauke da fiye da jiragen sama 70. Mr. Biden ya kuma umarci dubban sojojin Amurka su kasance cikin shirin ko-ta-kwana domin tafiya yankin idan buƙatar hakan ta taso. Amurka ita ce ƙasa mafi girma da ke goyon bayan sojojin Isra'ila. Tana bayar da tallafin tsaro na kuɗi kusan dala biliyan 3.8 a shekara ɗaya. Amurka ce ta ƙera jiragen yaƙin da Isra'ila take amfani da su wajen kai hare-hare a zirin Gaza. Haka nan makaman da take amfani da su a yanzu kuma Amurka ce ta ƙera wasu daga cikin makaman shingen tsaro na Iron Dome na Isra'ila. Amurka na kan turawa Isra'ila irin waɗannan makamai domin ci gaba da makare rumbunta tun ma kafin Isra'ila ta buƙace su. Kuma a ranar Juma'a, Shugaba Biden ya nemi Majalisar Dokokin Amurka ta amince da tallafin dala biliyan 14 don taimakawa Isra'ila a matsayin wani ɓangare na tallafin soji na dala biliyan 105. Washegari, Cibiyar Tsaron Amurka ta Pentagon ta sanar cewa za ta aika da na'urorin tsaronta na makami masu linzami guda 2 zuwa Gabas ta Tsakiya. Amma ko shugaban Amurka zai yarda ya shiga wani yaƙi, musamman a shekarar zaɓe? Shiga tsakanin da sojojin Amurka suka yi a baya-bayan nan a yankin bai wanye da daɗi ba ta fuskar siyasa, tattalin arziki da kuma ta fuskar rayuwar Amurkawa. Michael Oren, tsohon jakadan Isra'ila a Amurka, ya yi amannar cewa Shugaba Biden ya riga ya ɗauki matakin farko ta hanyar tura jiragen ruwan dakon jiragen yaƙin Amurka a yankin. Ba za su fitar da irin wannan makami ba sai idan kuna son amfani da shi, in ji shi. Amma Seth G. Jones, daraktan tsaro na ƙasa da ƙasa a Cibiyar Dabaru na Nazarin Ƙasashe a Washington, ya ce Amurka ba za ta yi gaggawar jefa kanta cikin yaƙi kai tsaye ba a Gaza. Ya ce kasancewar jiragen yaƙi a yankin abu ne da zai iya zama mai amfani ko da kuwa ba a yi amfani da su ko sau ɗaya ba, musamman ganin cewa za a iya amfani da wasu wajen tattara bayanan sirri da kuma samar da kariya ta sama. Duk wani yunƙuri na shiga yaƙin zai zama mataki na ƙarshe, in ji shi.
A yanzu babban abin da ke razana Amurka da Isra'ila shi ne barazanar ƙungiyar 'yan bindiga ta Hezbollah daga arewacin Isra'ila. Ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran babbar barazanar ce fiye da Hamas ta Gaza. Tana da rumbun makaman rokoki kimanin 150,000 waɗanda suke da ƙarfi da inganci fiye da waɗanda Hamas ke amfani da su, kuma tuni ta fara yin musayar wuta da Isra'ila, wadda take kallo a matsayin babbar maƙiyarta. Mr. Oren na fargabar cewa Hezbollah za ta shiga cikin yaƙin a daidai lokacin da Isra'ila ta riga ta yi nisa a cikin Gaza, kuma ta riga ta jajirce sannan ta gaji. Idan haka ta faru, to Mr. Oren ya yi amanna cewa akwai yiwuwar a lokacin Amurka za ta yi amfani da jiragen samanta na yaƙi wajen kai hari a cikin Lebanon, ko da yake baya tunanin Amurka za ta tura dakarunta ta ƙasa.